kuskure ne da iya ko buguna ake akan kina shan wuya har ana min tsiya ni kwanai tirjiya wancan zanaura ayya san kiya mamaye har zuciya kewaye ba na yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba. Babu tambaye bai minni daɗi ba, babu jin koya akan kina shirya za na sa gwiwoyi na ƙasa in nemi tuba. Kaunar kina saba cikin ta na riba babu kankan ba ka san ki yayi dan ba shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jin da kowa ba ko gida na fada ni masoyinki ne ko ina za na je ne sai da hotonki ne ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Ji daɗin soyayya ke kika saba mini duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kamar ni na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni da ki fartan dalili kafin ki kauce gare ni ko ki min dan misalin da zai fahimtar gare ni kin bar ni nan ne kadai kin ce da ni babu hanya da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni ba fa laifi